A cikin wani hali. Ita rayuwar nan a ce wai kai in baka da kuɗi kai ne banza? Sai dai ka da bayan gari ka zauna? Ba ga da ko sisi? Din mutane ma masu wucewa ma kaga sun zo sun ba su wucewa. Shikenan. A muka iya. Sai mu da bayan garin mu zauna. Na sarki rayuwa. Ga gero ma bai zo ba, balantana dan yayyanko kan in je in hada in kai kasuwa in siya. To geron ma bai zo ba, balantana in yi haka. To wai ma me zan yi? Dakon ma an ka je kasuwa ba yiwa yake ba. Su ma mutanen ba dakon suke bayarwa ba. Ko ya zan yi ne to? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaro? Na? Iko Allah. Daga ganin kare haka dai a daji dai gaskiya akwai damuwa. Wallahi rashin kuɗi ne a garin nan. Kai gaba ɗaya garin ne ba kuɗi gaba ɗaya. Gashi dan geron ma bai ba balantana in yanka an siya. Kaga yi hakuri. Kuɗi dai. Kuɗi wallahi shine an gwanin irgan. Karka damu irga. Allah baba. Allah ko irga lallasa. Allah baba. Allah ko. 1,100 fa. 1,100. Ƙara lallasawa an tabbatar. Ka gani 1, 2, 3 ga wannan jar akai, ga wayannan guda 2, ga wannan guda 1, kaga ai da 100 kenan. Ai baba kuɗi ai baba irin ku a gari ai da za a dinga samun irin ku a gari ai da za a ji daɗi. Wato daman ka sani kokonto nake ta yi tunda aka ban kuɗin nake ta kokonto. Akumarin jaki na ne lalace shine nake so na je na sayo to kokonto nake kuɗin ya kai haka ko bai kai ba. Akumari kuma? Akumari dai na jaki. Ka gode me? Oh my God.